Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah yaro. Na'am. Yawa. An ta karɓa an ida maka an tura ka gan shi? Na gani ya shigo. Something wani Haruna First Bank. Shi ne. To alhamdulillah ana suna sauraron ka. Ya za a yi? Sai ka isar miki ka tura miki dukiyar za ta karɓo alƙur'anan sai a kawo su fada yanzu. Ina za a kawo alƙur'anan? Nan gare mu za a kawo shi yanzu, ka tura miki shi haƙƙin nashi za a karɓo turaren sai su kawo yanzu fada. Ko kuna ina? Shi alƙur'anan na'am. In an karɓo ko kuna ina? Allahu akbar. Dana muna fada yanzu muna nan kan dutse. A ina? Na wannan gari da kuke ce da Zuba. Zuba. Zuba ai nan Abuja ma kenan inda nake. Ko kuna nan kusa ma ce? Okay. To ina so ina so mu yi wani dan magana kaɗan. To. Ina so zan tura kamar 20,000 wannan kyauta ne sadaka. Hello? Na'am. Amma ina so a gaya min gaskiya. Kamar yaya? Yawwa. Da Allah da Annabi me yasa kuke yin wannan abu? Allahu akbar. Shi ne abin da kake tambaya? Mun taɓa yin haka da wani a Kebbi na tura mai 10,000. Mun taɓa yin haka da wani a Sokoto na tura mai 20,000 kyauta. To dana me yasa kuke haka? Me yasa? Dan Allah dan girman manzon Allah maduba. Me yasa kuke haka? Me yasa kuke haka cewa in tura kuɗi 110,000 a je a sayi Qur'ani? Aikin me za ku yi min da shi Qur'anin? Kana juna? Ka sani cewa abin da muke gaya maka baka yi imani da shi ba ne? Ai dan na san kamar kun nuna min wanda muka yi magana da shi farko ya ce kamar shi aljani ne ba mutum ba. Tabbas. To kuma na san aljani ba abin da zai da kuɗi yayi. Aljani na iya shiga banki, aljani na iya zuwa ko ina ya ɗauki kuɗi kawai ba sai wani ya tura mishi ba. Sai dai mu ba tarikul jinni ba ne ba. Oke, ko yaya? So mu taɓa haƙƙin kowanne ɗan bani Adama duniya ɗana ba ka da abin da za mu kalla wai kai dan mu mu'amala da kai wallahi baka isa ba. Na rantse da girman alƙur'anin da ke gabana baka isa ba. Ba ka da abin da za ka iya ɗauka mu ka ba mu dan mu wadata ko ko dan mu yi amfani da shi. Yawwa. Ga abin da na gaya maka. Idan har zai yiwu, to, idan ba zai yiwu ba, to alhamdulillah. Mu dai ba mu gaya maka abin da yake sa ranmu ba, wannan abu mun gaya maka ne saboda Allah kuma kai za mu karantawa domin kariya daga dukkanin shari na rayuwa. To kariya a wurin Allah zan nema ko a wurin ku? To mu muka ce mu za mu maka mu ba Allah. To me yasa sai na ba da 110,000 tura wa wani tukuna? Ba za ka iya ban san alƙur'anan ba. Ka je ka sayo da kanka mu zo gurin naka mu karba. Akwai shi ma yanzu ma da za ku zo akwai shi Qur'anin. Billahi azimu kariya kake yi. To Haba Modibo ba ka da hankali? To wallahi tallahi Haruna kuma ƙarya kuke yi. Wane ne? Wallahi tallahi ƙarya kuke yi. Kai azzalumi ne, shege dan iska matsayaci. Kai ni ba danka bane. Listen to me very. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ce zan tura muku abun sadaka kyauta bana listen to me. Ina da account number ku. Na ce zan tura muku abu kyauta amma ban san ƙarya. To Allah ya saka maka da alkhairi. Bana san ƙarya. Gaskiya ne Allah. Na san yadda ka sake ciki. Gaskiya ne. Kowa yana cikin matsala. Gaskiya ne. In na baka in miliyan na baka Allah zai in dai na baka da kyakkyawan niyya
da niyan kuma in kana wani abun da ba daidai ba ka daina, Allah ne zai biya ni ba mutum ba. Gaskiya ne, to ina hanyar da ba abin da nake ba daidai ba ne, gaskiya ne. Ana cikin wani hali? Gaskiya ne da ana. Kasa ana cikin wani hali? Gaskiya ne Modibo. Wani zaka kama shi ma ya je yana satan ba san shi bane. Gaskiya ne Modibo. Wani zaka ga ya je yana shiga gidan mutane yayi kaza ba san shi bane. Gaskiya ne Modibo, gaskiya ne Modibo. Na yi haka da wani mutum a Kebbi, ya ce min wallahi talauci ne ya sani wannan abun. Mutum ne dan uwanka ba aljani bane, na maka ƙarya ka yafe ni. Allah sarki Modibo. Na tura mai 20,000 kyauta. Ai ya gaya min gaskiya. Gaskiya ne, to wallahi tallahi mu ma ba mu da aikin yi ne Modibo, kuma wallahi tallahi abincin ma da za mu ci wahala yake mana Modibo. To ka gani? Wallahi tallahi Modibo. To ka amma wannan ba sana'a bane. Allah ya kare maka mahaifanka, wallahi. Ba sana'a bane, ka kira mutum ka canza murya wa ina ɗayan. Gaskiya ne Modibo. Ina ɗayan ko duk kai ne kake canza murya? Gashi Modibo, ya haƙuri Modibo. Assalamu alaikum Modibo. Na'am. Dan Allah, dan girman manzon Allah Modibo, kana jina? Wallahi tallahi ba mu da aikin yi ne Modibo. Mun karanta, na karanta geography, degree nake da shi. Abokina ya karanta sociology, degree ne da shi. Ba mu da aikin yi, wallahi Modibo. Na rantse maka da girman Alkurani, yanzu ma haihuwa aka yi mun. Ban da rakon ka siya, na rantse maka da girman Alkurani Modibo. Ka gani to? To ka gani? Wallahi tallahi Allah ya kalle Modibo. To ka gani? Ma aiki Modibo. Na rantse maka da girman Alkurani, yanzu ma haihuwa aka yi mun. Ban da rakon ka siya, na rantse maka da girman Alkurani Modibo. Ka gani to? To ka gani? Wallahi tallahi Allah ya kalle Modibo. To ka gani? Na ni kai na zan amma bai kamata sai kun hakuri Modibo, dan Allah. To ya zan ina zo ne ko mutum kira ne shi ajiya yana saman dutse in tura kuɗi yin kaza yin kaza. Wallahi kariya nake Modibo, dan Allah ka taimake ni Modibo, dan girman Allah. Ba damuwa. To nagode Modibo. Amma kai ya kai wannan murya haka. Wallahi tallahi Modibo, na rantse maka da Allah, na koya a cikin jami'a lokacin da muka gasa karatu, bayan mun fito wallahi na je Abuja neman aiki sau 6 na neman aiki. Wallahi tallahi Modibo. Amma sake zan tura muku kuɗi amma sake gwada mun murya inji. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dana kana ji da kyau? Ina ji. Dan Allah, dan Annabi ka taimake ni ka tura min. Amma wa yake muryar tsohuwar nan ne? Wa yake muryar tsohuwar? Shi abokin na ne wanda ya karanta sociology. Ba shi mana ya gwada mun, zan tura muku kuɗi yanzu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dan uwan mu jika na yaro. Amma ina ka koyi wannan murya haka? To ba kun je kun tattare komai ba? Daga an ba ku hakkin mutane dai ku ci ku kaɗai da iyalanku. Dole kun sa mu cikin wahala, dole kwakwalwar mu ta buɗe ko ina mu tafi mu buga nan mu buga nan. Allah ka taimaka ka ba mu abin da. To ka dawo daidai. Haba Modibo, haba dana, haba da. Zan nemi abin tura muku wai. To Allah ji kalle. Amma da Allah ku daina. Dan Allah ka taimaka. Allah ku daina, ba sana'a bane, ku daina. To masifa ce ta duniyar nan da tizo. Ku daina. An sha wahala. Mu dai ba za mu je bi komai ba wallahi, amma dai wa yau dai za mu yi yanda za mu ci abinci, wallahi daga yau za mu daina. To ku daina. Yawwa dan Allah a taimaka mana. Za ku ji ni zan tura muku. To Allah ya saka da kai, bon